Ya, haka ne. Ya ake ciki ne? Ya ne. Kwana biyu mun je neman ka aka ce ba ka. Ke kuna ta nan kenan. Ai na je gidan ne gaba ɗaya rasa an ba abinci. An hana ni. Isa na ce kai bari da biyo wajen sako kuna. Bai kwanta ba. Zauna samu guri ka zauna. Kawai na je can na duba na gama na je area ban gan ku ba. Karbi wannan ka ja kaiwa za ta yayi ba wata damuwa. An ya zan sha kuwa gaskiya saboda ba yi ban saba shan irin waɗannan ba. Kana shan wanda zaka ba tare abin da aka yi ba a gida. Rabu da shi baya so ne a ɗauke mar damuwa idan ka sha za ka ji biyan What? Idan ka sha za ka daina ji ko bai ba ga shi ba yanzu rayuwa ta rake ji da rake kawai ina yin gila. Kuka ja abokina jawo ta za ka fita daga damuwa. Gajja ta abokina kana jin tsoron jan ta yi ji da safe muke a nan gurin. A ta yi je ka gira. What? Ba da ci gaba da sha wata. Wannan ya kwata. Roban da wata fata fara kai wai fitsari zai je daga jaji. Kai gaske ne fa. da shi zarin daɗi ne kawai dama an ka sha ka fasa. Duk zama muke da gurin bula fiya ba je mu je fitsari ba amma gaji daga jaji ya tafi. Za ka ci gaba da jare ko yaya? Gaskiya no ta ji ne ko magana ka daga na ji ba shiru na ji ne ba haka ma haka ake ji da ba. Gayya ka ji da gaje kai fitsari ka dawo. Ba ji ne ji ne shiru na ji ne noma ba abin da yake damu. Idan kana magana Allah ta ba ta mutuwa ta. Ni ba rike mu wanda je yo fitsari. Dan rike mu. Kan baka shanye ba. A ba zan shanye ka dawo. Dan yi shiru. Duk lokacin da aka fata ma da gaskiya ne yana kira maka. Ni ma na ji na ce to. Aboki da an daji daɗin rage lodi a shi. What? Takura ne gaba ɗaya na wuri ka. Lani gaba ɗaya kun dame ni bari ni ma. Ba zan ci gaba da sha. Kai ma fitsarin za ka je ka yi kenan gaba ɗaya ma na kasa jin daɗin zaman wallahi. Da ba da tabarma ko ya aboki ka ba hankali ba. Ina ɗauka za ka shanye ta ne zai kama wannan. Ta kai min ne kan nan nawa diri yake. Yau kawai da an ɓata ba rai ko da yaushe ka ne. Duma dun kai yasa. Ƙarya ne wallahi. What? Wallahi ƙarya ne. Aikin caji ne ba kawai. Caji. Wayo! Duma din nan kai. Wayo! What?